sai kuka rike su da izgili kuna musu kallon banza da sunannakin banza da ƙazahi kai saboda bala'i hatta an saukum zikiri har abun ya mantar da ku cewa ma littafin da suke karantawa na Allah ne kuke gani in Qur'ani yayi kokari kamar su suka yi kokari idan Qur'ani yayi gaskiya aka ga komai cikin shi kamar su ma kuka taimaka ga mu yau wa kuntum minhum tadhakuna kuna musu dariya kuna ce haba an kabi Qur'ani kada ka bace yau an waye gari har kokari ake a gano kasawar Qur'ani dan ya haya masu suka yi haushi ka manci kana musulmi ka ɗauko Qur'ani kana challenging kana cewa Qur'ani bai kawo kaza ba ka manci ka samu matsala ba ma da ya haya masu suka kake ba haushi ya kawo Qur'ani ba ni ba ni na kawo Qur'ani ba Qur'ani fa littafin Allah ne amma saboda kiyayya ta hakka bance wannan littafin wanda ya halice ka yayo shi yace ma akwai komi ciki gani kake ma fadan da kake ka taso Qur'ani gaba kamar da ya haya masu suka kake wallahi wannan abin hadari ne ba karami ba saboda hatta an saukum zikiri ne hakkun mance Qur'ani littafin Allah ne zaka daga Qur'ani kana cewa to in an isa a kawo kaza cikin Qur'ani ba kaza cikin Qur'ani wayyo Allah Qur'ani fa Allah zai ce to su waɗannan bayi da kuka wulakanta inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun Allah ce ni zan yi masu sakamako yau saboda hakurin da suka yi su ne masu babban rabo to gashi Allah na kawo taimako nan duniya ma gashi bakin cikin kuke ta fama da shi da mun zame muku kamar mu ne Fatiha kullum da ku fara magana mu kuke kira mu kira Allah ku kira mu ka kun samu matsala kenan shine Allah mai girma daukaka nan yake gaya mana qad khasiru anfusahum sun yi hasara kawunan su ai wa dalla anhum ma kanu yaftarun abinda duk suke kirkirawa ran nan ya riga ya bace masu shine qad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftaruna gidan bakwai alaramma amma ba yaftaruna ba wa dalla anhum ka tsaya nan wa dalla anhum wato bakwai ne ya faro tun daga unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum qad khasiru anfusahum wa dalla anhum wa ruddu ila allahi mawlayhumul haq wa dalla anhum ula ma ramadda ikallazina khasiru anfusahum wa dalla anhum wa alqaw ila allahi yawma idhinis salam wa dalla anhum فعلموا أن الحق لله وضل عنهم قالوا آذنا كما منا من شهيد وضل عنهم جملة بهم ننسكي قاريو على رمى سيتي يا إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش دكاو يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر gaskiyar labari تبارك الله رب العالمين Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna rabbakum lalle ubangijinku Allahu shine Allah allazi khalaqa samawati wanda ya halicci sammai wal arda da ƙasa fi 6 ayyamin